alaikum salama. Ka dawo? Mai gida. Ok, sannu da zuwa. Ka dauki biredi na naira 32,500 ko? Kwarai da gaske. Lissafin ka bai kai ba, saura naira 2,000. Da na dan biyo kudaden ne, amma insha Allah wannan kuma zan yi kokari na gana. Ai bai kamata su dinga rike mana kuɗi, ya kamata a ce suna hada mana kuɗi biyan da ya kamata. Ga kalan biredi nan. Ga kun sun yanda alamu. Shine wannan biredin da wanda nake ya masu nan shi. Ok, wannan Wannan biredi shine biredin kai haka ake da ganin biredi sai gwata mu kasar. ka bar shi kawai, yaro ne mai ya burge shi ne. Yanzu wannan shine Nasiha biredi da wanda nake jin labari. Shi Nasiha biredi haka yake da daukan hankali, ba yaro ba ba mace ba namiji ba. Bare ma yaro a haka sai an musu uzuri. Nawa kenan yake wannan duk guda daya? Wannan 350 kenan. 350. Farashin sari, farashin siyan mai daidai. Yadda nake jin labarin biredin nan ai ko dubu ne a siya. Nasiha biredi gaskiya dokin karfi, ga daɗi ga laushi ga taushi. Ana yin shi ne a tudun Sebu. Farashinsa naira 350 ne ga mai siyan daidai ko mai sari.